alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sabai kul margantai da sibjere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan bai ne taka na gande taka ko kan na da mai taka an bayrin da hikasi bai irko no bai haikan te kabisa da haikan gogete da haikan mante date matana ritiada sujin da Allah sai dumante kan sin da me asin da hirriyam tabbatir diyo gadiyo kan ba diyo kuludiyo kirko na san ba suji takare kul marganta sai sujo da hallasa mata tabbata wundo boriga da sahabai ga da bore kan sahabai ci banda gan da bore yan kalkendo irka yar sigir subhananta tarifai wondunka sigira zongo wacin da hakkanta annabiyan mai kise itarzana itarifai wa kadhalika irgidi borsu bananta yan kan ka annabiyan mai yange mu kise itarzana itarifai irgidi babu rijasan tafoyan nge mu kise itarzana itarifai burkan wanda tarifi sigir kai ga tonan da ai alhasan abubakar aygir ko subhanahu wa ta'ala ngwari burkul kan ne ga sijira soli yanda sijira ko subhanahu wa ta'ala mir morgum no rayr ko mir morgu jannatul firdausi kuna irgore woni rayr gidi annabiyam mi hinka fo kan ba fune cerbandi annabiyam mi no kirko subhanahu wa ta'ala ni katare bani isra'ila ira yice ko ko addina ga cin ga zariga annabiyam mi no kayan iwindi bani isra'ila ila beira galgal bere kan go bani isra'ila se irko subhanahu wa ta'ala annabiyam woni katare annabi Dawud da Sulaiman banda annabi yamma no kai dewtara korgu mana Sulaiman dewtara ga iddi hakika Sulaiman alaihi salatu wassalam an baitul muqaddas tinana kayandi an kangai kul kayandi wadin man dikin ro kubanta akwai kufur mana a iza ronin kan du koitere haikan to jiri iye kan mu goci na ro kuban derra kar musa sai dai kan cindi do fo talam yangai a furgo wadda haikan to jiri iye hali ko du mana jingara kayandi jingira go ban haikul kan tiwura kulina da jingirara da talam harai haikul kan nyal kulina jingirara ga jingira talam wadin mandir ko subhanahu wa ta'ala an bani isra'ila no arzak gumgum hal macci muso bani isra'ila galle bagumo igonda gallu beri beriyan haikul kan timana dimashq labo amanda mi bani isra'ila wonno falastin labo fulu awanda mi bani isra'ila wonno ngelo gu windara igonda bonko ni beriyan igonda arzakanta beriyan وكذلك بني إسرائيل وانا بما ندمو باغمو إبا هلاتونا كان بني إسرائيل كوارفو كن نقرأ راهي كان تبور زنبر زنغو ياونو بني إسرائيل يقول بافني إلكو سبحانه وتعالى ني قرآن را حقيقة إن موسى نوتيرا ودن بند إن موسى تبما كان دكو بني إسرائيل سي إلكو إني aran bani Isra'ila aran masidi ay gaya ga mana wakili aran musbur fodi ketim mana gani har kan da kai ko subhanahu wa ta'ala bani Isra'ila wore kan ni di imashkal mana zurri no kini sambuka andam nuhu bandara lokato kirko subhanahu wa ta'ala ada tufanati irko subhanahu wa ta'ala ni ngin nuhu alayhi salatu wassalam amashkal mana tamno kan girku kuku hakika irko subhanahu wa ta'ala ga bangandi kan ay farlan da bani Isra'ila ratirara bimana lahul mahfuz ra irko farlan dikan kalima hasroti labo banda bo hakken tubma na sor jindinka wadin bandi mu bolsu bolse kan halsa kabiri wati kulkan in haddare jinate alkawal jina kari wonno irko ne kalema katare irta maira bor yakangi gurzugai kayan wangai ga sandi bor no kayan isma'i sidi mana wangudo hari wali manda da dai fur kwara ya ga lami kwara ceri kwara kuldan bi mana alhali kan kanura wadi mandi ka bani isra'ila la maira kalimi katare ngi windera mi te burja santiyan igoi ga hiki goi wadi mandir ko subhanahu wa ta'ala ne wat kulkan bani isra'ila yin ga ko ne kalai yake arzakadi yetiga wadi mande mi ai mi ga bandi ai mi tontonda alman da izo ko ni igudu alman yewu nge izi har man cimoso katun mi mana hakki ko subhanahu wa ta'ala gino wadi manda ir ko subhanahu wa ta'ala ne kalin mi bo ba kulta arzakantiyan katun mi mana haikir ko subhanahu wa ta'ala gino bi mana labo bandawon amma daran boryendi aran boryendi aran monsi wayanno daran nir ko kuta aran merete aran mo be karas bo fo kudore ke daran mon ataran sanni irko subhanahu wa ta'ala ne wati kulkan yega ye mero dinga kalanga mi moydu mai bibande ingi mi tar mai jasan tendar zubuniya kasin dar labo bandawon wadin banda kalanga mi jingara ni ceri ingi mi jingara ni kai kambara ingi mi katare mo igite mana bo jasan tiyan bonen kasin mana alhali irko ne agin kate aran koyo am bakra aran si amma wa sulka aran yer ko kutenga irko subhanahu wa ta'ala mo yaran gurzgiga wadi manda jahannam go solante mana agate mo tangar dari mana irko kutko sikan tike fareci annabiyam wone abafune lokuto kan bani isra'ila i wana dumo bagumo wadi bandi galle berugumo ite bani isra'ila mana bani isra'ila te mana adam mezi beriyan labo bandamo igondo ko itere halma ke mo so ko itere winde ga bagumo
wa kadhalika arzaku winde ga bagumo amma bani isra'ila meri furira ifo kiti mero kan furira kiti bani isra'ila ku kan kiti kuten kan kiti kuten kan skadar ko ce kamma riga ko na al'ummai kayan te kibisa halkan di bani isra'ila ka kuma kan ara hanfo annema daba burga aga te sababu kan ganan borama halki boram te borsu borja santi matkan muhammad alayhi salatu wassalam ane manci talka tare ne gumburaran si innama yi gumburu ko kan dunya feraran si aram ko ka hasrote ma na matkan burjine kayan dunya ko hasroto hasrote annabiyan ma kanti urmiya wala urmiya annabiyan mano kai ko subhanahu ta'ala ka tarai irko ne ka bani isra'ila dumora borno kan hakika atabi gum har mace maso ko bani isra'ila ke yarra bani isra'ila irko kutan bangai ga gumo iwtor gana shirku bani isra'ila fur shirkura wadi man bani isra'ila ye ka fur ko tarazi mai ba bani isra'ila ra bor yanno kai fahamno ko ta hal mace maso alwato kan jinnai da shaytane kai ngor suleiman bandi kan iture kai kuma ikwesa jora to ibo ba kuru kiye ga ka kwara igo gwedi mana bani isra'ila ki kamo ikadar mana alhal laro kan aga fayan kan do kan annabi suleiman alayhi salatu wasalam ba funai dai kati ikake ka bori chondi kotte matkan bore ga te mana kawani char kotte habai do hare wa kadhalika da gorka sene da hikan yi man wodi ndo hare wala ti wa karra bani isra'ila ka furo kotte ago benan daga da wani sai halun dunya hun kuna dum kusti ne kan wani kotte kan to bani isra'ila kan to mana dum woni kasi ne jif dum yanno kayan en kotte no gabi ka ba guba dumai kulu wodi man ngeno kotto kat ngeno kan kotte mana bani adam ira bani isra'ila kotte sayira gum hal mace muso wa kadhalika bani isra'ila wal hal wadra koyni ikakite bore ken te mana ribun wa koyan wa kadhalika da nukkan diyan kan bani isra'ila gita ngedi kirgamara bani isra'ila fasadu bagumo ya hasara bagumo woni sir ko subhanahu na nabiyyan moni ka tare kasi ni urmiya wal irmiya annabiyyan mono kan bani isra'ila iga dokkore iga yerbabi iga fulme ita hangana sanne shi lokacin ka goyi ce kurku addina ga agane yace waya aram babai addina ga yara asluga aram mahagwai aram sudur ko subhanahu ta'ala ga aram yara addini zena ga kirku subhanahu ta'ala anara kan da ku aga annabi mai kan take bisa aram sudinya kara ya annabi bandiyannu annabi ibrahim alayhi salatu wassalam da annabi za rokanti ma annabi ibrahim za rokanti ma na ishaq kalamaka annabi musa alayhi salatu wassalam yanga kalamaka sulaiman yanga amma annabi mai kurkan gogi ke ko aga wane bani isra'ila idona annabi mai ja san dia idona annabi mai kenan dia bani isra'ila igonge hasro ga igonge fasado ga kala to nan kan soke ina annabi mai yankar kan timana irmiya ina annabi mai yankar iwonje kitiman dinda bal ine inge kitiman dinda zama amanci mana inge rabo darzanti amma cikin mana borno kasin darza zama woburnya zin fono biri ala tu mizino matuno annabi mai winde gonu mandu iraban annabi mai kan fatta dai mana nya zina kwara imne burfo fatta hakika te yankare harin isi danda igwa yankare ga kin daga zariga kala to na kai ku subhanahu ta'ala son kai a wahayi ku annabi ma dinga han fusuli irko ina sai hakika baitul muqaddasi da bani isra'ilai ingi tusu ingi labu kultus gaba dai annabi ma wa akwai karu tonni fobun kongo kwara fattanta akwai karu adikehe hala to na kago ne kai to do dai don wahayo hala guzun mun ga imin mante mola bo bandabon bal inga na tabmo kai imane inga nyama ninga hay abisi mine kun wahayi ne akite inga ga kan go bangani kan no timma na bani isra'ila annabiyyan bananta wiza an man bai hakika annabiyyan mai kulkan te gibisi bon kanu zaman ga ya imandin mana gurzige wani kan ba du bani isra'ila a heno bagumo wa kadhalika jote mo bagumo din sirko subhanahu ta'ala ana sai hakika nimir mun sambu ne heno kan no gogate aigin labaran di kafun num mo mun ga hakika nibum wa hakika wa kadhalika na bani isra'ila wan hakika ijina dai hakike gin labaran dikan hal baygin te annabiyan makalkainin su man gina hal bani ga baliji kalainin ta annabiyan ma wadin banda haligin ta annabiyan ma kalainin su ban ma na misu ban tase misi charcharan tase misi yan kayan ninno ga hagundai wani sai no bai lokaci kan ayya hagundi min sama bani isra'ila ra irko subhanahu ta'ala na hakikan di amun bon dahiran dikan a da wata raman mana kan bakan aino wa kadhalika man tuful mayanno man tubi yada bandiyan no ase amma bani isra'ila wa kan go gadiwo hakika ine kutu zabe na karganda wadin banda boren no kanyan izijini zi banda ko kuten da hadda darera za annabiyan mai kayan te kibis halbani ga ka bani isra'ila na annabiyan mai donandi hakiki man mu'amala hannate da annabiyan mai alforma annabiyan mai darza wa kadhalika da annabiyan mai imanik suna kan gonge dirko subhanahu ta'ala gam sai dirko subhanahu ta'ala fan bani isra'ila wa kan gidi hakika ini irko kuta hay kulkan timeri kan irko shiba
ina te za annabi mu bere ni jine za annabi mu gamara ini te halba monika boren no kenyan isi jingare kenda mbori wa kadalika isi irko alforma hare berandi amma di kai bon kono da hare ibon kono boren no kenyan igbol su gum halmaci maso da doy dum gona kan aga ba bol sai da fomai wa kadalika da haddare da cara alhakuta miyan to bani isra'ila yi won bonko ne won julfuni igoyin wari teran won wa kadalika bi ka ikoko do hari ikoko te mana bin komyan kanyan igi bini wa kadalika igo bonko ne kire wat kuli go bonko ne fatara igo bafan bonko ne jine ibasin da mana addini sanni ka denge ya bera de go isinu wani sai bani isra'ila yi won alfagai hakiki ne addini sara ina annabi mai addini sara wa kadalika diye ka mana annabi mai windi kulki na annabi mu windino bani isra'ila yi gundon te wundi to korante igate fantiyan hari igate ya sai kariyan hari ja sai se wa kadalika igate mana hari kan bori fanta bo kusbin manu don wala yiti mu'amala kan goyin bani isra'ila game wala sai kulkan di adu bani isra'ila matabbatan di kan man ta hala harno kan go kuma kan ben hari bal harno kan funge mbodo hari wala sai annabiyan mawo anir ko subhanahu ta'ala sabu wadi man da yigir ko subhanahu ta'ala ngwari ta alformoni kan ngir ko subhanahu ta'ala ni ngono kan ngene ya ngotam kaina ngo adam mana adam kaindir ko subhanahu ta'ala jini takahari kaindir ko subhanahu ta'ala jini amma ngene ya ko subhanahu ta'ala ga ngate wa kadhalika wo irko wa hawu mun ga har banda kan mun tay kulu wannan sai ko subhanahu ta'ala mu mun ga mu bani isra'ila ga anir ko hannan da hannan ka hannan da kan ga hagunda wa kadhalika anir ko beran ne kan ga hagunda to sani bobu kan furngal ko subhanahu ta'ala ga min wadin mandir ko wahayi aga hakika ai ga ba ai ma tamfoka tarai kan banya dini borno kan asir ko berandi wa kadhalika asir ko subhanahu ta'ala forma hade berandi boran de gisallat bani isra'ila ga maci gurzige no kan fune mbobon do hade bena hari inma bo fono kan ngamo jinda gaba no kan ka bani isra'ila koni agi yababe wa kadhalika agi wiyan kan hasu ta canfe boran aseni ne bukhta nasar borno kan ngamo jinda gaba no amma cikal mana danjigan kono majusuno abafune mana rum labora wa kadhalika nda farisan ke labira borno ka du ko tare kan akwai tara beri halato na kan agobor ta kan nya kan mutata kulmai bukta nasar agobor ta tarra bukta nasar borno kan hakika ga bol sun dinga molla kulka koi kalam labo kul tusu gaba dai hay kulkan tilabo dine hay kalama kulte ganima bukta nasar atonan kan agogo bol sun dinga mai ra halato na kasi din nya kan muta tara la bu kulkan manja ce agoyan kalliko subhanahu ta'ala sallat bani isra'ila ga kan afun bani isra'ila ga son ke hakika ne kalin ka bani isra'ila la bai tayya amma nun go ka jinda an ga timana falastin nan kan jingire su bana tago halaka nodin aka kasaban da kan matka hisham ibn kulabi a gane lokacin kan bukta nasar to kwara kan a to kwara ana kwara bonko ni bero kan gonon jingarado falastin bani isra'ila yi wana bonko ni bero kan gono ana ce ana sa hakikin kagala bota a gano yarin yayi fukta sanno fukti kan gwado ngamu gaba dai anin koitara na se wa kadalika zumu kargabon a shabakan wallahi sin kad bukta nasar wadin sa ninga koitara ye kasal bukta nasar se dinga soje kulka agma hay kulkan ta merei ani kanu mana bukta nasar si zami fukta la sabo kan borno kan da dai afur kwara kultu su gaba dai wadi sai nge minge bonno ase bani absi mine aninge labo tusu borone mo hakika igende borno kan wa annabi dawud alayhi salatu wasalam awan wundo bore da bimana annabi dawuda awan hamira afunu son kai lokaci kan bukta nasar ngan borone isappa certi bukta nasar di bor yan kage dinga bandi soje yan afattan dai ko aradra agogo ko bimana dimashq labora agogo ko dimashq lokacin kan a fatta kwara fattanta falastin kwara fattanta son ke bore yanna hamne di labari ina ta hakiku bon kono kan do ndir sonda abore morgo abon sonda ilwi zama ine ngai mai yaddan da sappin ka sappin si hakika ngai mai yaddan ngai minge labuno ngai mai yaddan ngai minge ko tra ceri haikan mun ko aman kamaga bukta nasar kan binatun son kai zabi ne zai ka dinga banda soje ka dinga banda ni kulwi gaba da non zaron aye ka bisa ko mana kwarara a wi haika ga wi halato na kai ne bukta nasar an burwi adama yi wi kidaru ko bon ka dai gusam kidaru haikan tum mana adama yi zambar iye ka wi non falastin jingarado lokacin kan wi yange wote son ka ne kase feri hay kulkan kasi kan woni mi katare kan ngasi
kini kase fere aka saban wiza annabi ma kan ti irmiya ago kasu kamar ganda kasije bukta nasar na ha fa kare kan furgan daga mai ifo ka sababu kasi ni ndi kasu ana hakika ngwa annabiyan mano irko subhanahu wa ta'ala ga wahayin ga nga bani isra'ila ce ko addina ga wani ce bani isra'ila ni ngi yotara yankar wani ce ni ngi di gidabu bukta nasar ne hakikir ko mulali adam mai yankan yan inge annabiyan ma yankar inge yange man can annabiyan mu ko yan inge wundo man can annabiyan mu windino wa kadhalika inge dumo sun da annabiyan mutri di wotare man tiara amma irko mulali adam mai jatantiyan kai nga annabiyan mu yankar son kai ana annabiyan ma wakati irmiya ana kasarai ana sai am koy kawindi am koy gor labora bor kul kanga marganda kul wahalla santi son kai bore ke nga marganda lokutonin ite ci am fattan dinge kwararra bore ke kasi de kika bandi ite ci nga am fattan dinge am yedi dinge dimash irko mu wahyi annabiyan ma ni sekete gane hakika bore o kayan igo ite ci nan fattan dinge mi ha hali tubo tubi cincimno jina dai tubo tubi cincimno to sharto kan da ise mane aranga gor kwaro ne rano kwaro ne wada karra in fasaro te kada in hasrawo te arm gor kwaro ne arm kiri kwaro dara inge mo kay humbur bukta nasar se inge tin gor kwara dara hakiki yari ngange tubo ni inge tuna bonno ko de bore ni maninge tubo te tuba hanno izul kadi kan nabiy man nan non nango kiko subhanahu wa ta'ala na sam goro kan timana irmiya sanke bukta nasar an bani isra'ila la bay kul dan charra hay kulkan ti labu kulkan amma kan bani isra'ila gonda razon beri ago non am kwaro ni feri halato na kason ke bani isra'ila ila bai sai ikware ceri ikarga sai labora ikarga sai nyara jare ko hijazra jare ko taifa jare mo ka madina wani sababu kan nan kuna halba annabi muhammad alayhi salatu wasalam aka kasaban yahudai in madina kwarata ikarga sai kalika mana wadi kura bani isra'ila raboren ka wadi kura boren ko mana misir labora kanyan non no ikaye fun annabi musa lokutora bani isra'ila raboren zurka non misra boren ko urdun labora wa kadhalika boreken ko urdura agoira daniel ngamo annabiyan manu kan irne irgidi annabiyan mafo ko ne kadhalika katuna annabiyan bani isra'ila annabiyan mera to agoira mana daniel ngamo go mana bani isra'ila annabiyan berera daniel hakika ngamo adi jarrab halmaki musu annabiyan manu kan ngamo ake go mana ko ga bani isra'ila la bera gidi kawindi aga ce kin ga zariga to bore kayan hijira agoira mana daniel hakika daniel lokuto kan bukta nasar kagagar nodin sham kan bukta nasar atoda annabiyan ma kan timana sham an gar sham rason kai aka kasaban da annabiyan man agobo da ce ku addina ga bukta nasar ma ala bari bukta nasar son kai anin ku kan nan sai ku kan da an annabiyan ma ha fa kare ku kafur ganda game son kai an annabiyan man di kasu kan timana daniel anin koy ma dangi timana gusfora gusu bambatu ko kan daino dai garmatu mo kan timana garbal alhali ani ma dangi se guso dira wadi man nim ke cin se musu beri bambati hinkan harai imi jindaw annabi madin ko ni tara hakikati ya no moni te ikoy ni jindaw guso dira ikoy kan musu beri imi jindaw mana annabi madin ko ni annabi ma go mana gusora musu beri go akon gusora hari go musu beri ga jandi kan ga su kugumo amma mo ko subhanahu wa ta'ala hino da gon tarara musu beri igi kade ni mijira annabi maga igi ce cin for ndan annabi ma irko subhanahu wa ta'ala ni jejabudan nganda annabi ma game imai hin ka doron da haykulu wane annabi ma goran Musa yo jandi kan has kugumo kalil koy wahyi annabi ma fadi nga kan timana kan ti irmiya wal urmiya ngamo go mana sham labora ko harfo irko wahaga irko na sam solun wari ka konda mana annabi mo ne sekati daniel irko na sola sin wari ka konda si annabi ma ka kaifi ani matunon tegin wari sola in kan go sham labo hal kwar filanara borone mo kan go mana babil labora matunon gin kan wari sola har banda ka go dine kasije inga tinda gadi kan gin kan wari solon waru mutu ado irko na sam sol da hikukan wa hinara yare ka tan nabi manse anin waro sola so kirko subhanahu ta'ala malaika fo samba malaika dinka an irma sambu akwanda hala guso karraina daniel da kan har guso jabodin mon annabi maniya wa kadhalika daniel mo guso la son kai assalamu aga atwasi
ana ce nu wo maino barakan go gusura kan ti Daniel ana annabi mo ne hal nu wo maino ana ta hakika ayo timana irma wal irmiya irko subhanahu wa ta'ala ngono ne samem kan sin wari ana so irko fongega so irko subhanahu wa ta'ala amandir ne ga ana ta hakika irko subhanahu wa ta'ala mandir ne ga wani ce Daniel he ne hakan ga suka san da almaci maso wadin manna barki irko subhanahu wa ta'ala sabu agwa san ne da ka irko sabun da ne irko isabin ce koyo nin kan sidirnyam bon kan asidirnyan niga wa kadhalika isabin ce irko subhanahu wa ta'ala nin kan siya babe ni suful mai borkan yeniga irko isabin ce ko shubananta hakika ninno ga gabandi borkan kolniga irko isabin ce ko shubananta hakika ninno ga bana da gomni ni yega ban borse de gomni ko ni irko isabin ce yani koyo hakika ninno ga suranta faba ninno ga suranta banan da faba irko isabin ce yani koyo hakika ninno ti ko kan wasu dorandi da bin karo nim kan bora sai mana bin kanai da farha irko ga sabin sai yani koyo nin kan bor gabandi kan go lokaci ra bor kan bora kun jiki mai ritaga wa kadalika ni bora goyi hannandi irko ga sabin sai yani koyo nin kan aniganu bora giye kan boren dumbu irko subhanahu wa ta'ala ana annabiy mo ne ka tare kan timana irma kan timana Daniel hakika nge bori hinkadin wadin banda imandu alomar kuku kan irko subhanahu wa ta'ala ni talfaita amma hikan ga mama candi annabi mo ne kan ti Daniel abu yongo wa kadhalika nda fi jengo hakika hadisi bubakara mama ta hariyan kan kayfanni annabi mawo annabi Muhammad alayhi salatu wassalam asalan irta annabi mo ne kan ti mana Daniel annabi ne hakika Daniel an irko subhanahu wa ta'ala ngware irko ma bore kenya irko ma buka ga hamodin dan annabi Muhammad alayhi salatu wassalam annabi kam mana wan al'umma kan bara janni gongan da annabi game alfaga ni cerfo jiru zongi hinza no fungan da annabi game alfafo mo ne a agibsi jiru zongi hinza zama da dai da ni yalo kan ti be rono annabi amma hakika janni ku fungan da annabi game zama annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ngan da annabi Isa gama mbo to jiru zongu kan furi game wadin manda annabi Isa mu halaga ka Zakariya yan wa kadhalika ndu Uzairiyan igin bimana annabi Isa ce Daniel mo ga zainu moroniya ya dinga Daniel awon jando awon gahamu bukan akwai gor haikan to mana jir zangugu wala bayan amma mo anir ko ngwarai irko minga gahamu dan annabi al'umma kan mara imingi fiji wane amante kan lokaco kan Umar bin Khattab ka khalifa tarabun Umar ka khalifa tarari mon annabi buyan banda wa kadhalika da Abubakar Siddiq bu banda Umar bin Khattab ago khilafa bon lokacin son kai an wangi zan sambin ko Sham labo feri ki ko Sham labo feri ago wongo din jine sahabu su mun taw kasi ne Abu Musa al-Ash'ari ngono gumma na sato din jine iko mana Sham labora il kwara feri inga ninga soje son kai ani wasi mu ane sai waskuti ko in fatau in bincike annabiyan malin ga hamodin mu hakika annabi Muhammad alayhi salatu wasalam anin ne no labari halaka fil ram wa annabi Muhammad alayhi salatu wasalam an wari irkoy ma borkul kan boray tiba annabi Daniel ga hamo irkoy boranda aljanna annabi wari borkul kan boray tiba awon ga hamo irkoy subhanahu wa ta'ala ma da aljanna alkawl no kan Muhammad alayhi salam asan borkul kan na ga hamo ke boray si irkoy subhanahu wa ta'ala ma da aljanna son kai lokaco kifuro Sham laboran Sham labo feri in galle feri ikanda dina kadan to bor fofuri jin sahaba su banan tafono kasi ne hurqus borad non bore ce mana Daniel gungo karra iko kan fiji mana gungo karra iko ga hamo gisi wiza tondi gusu forani ko gadan tondi gusu fono kan te kafa al hali guso numarani ko ga Daniel kanan di darimo hay kan to mana jiri zangu ila sabai wala bayan kan Daniel go kan gur daro dum bon daro man tahi kulu dariye kan mo in kanan man tahi kulu wa kadhalika Daniel ga man tahi kulu mat kan annabi Muhammad alayhi salam aga bangan kan ya annabi mai ga mai labusi wa son kai kan cindi ga mo go dai sadin da dangi dai lokaci da radani ni kanan ni lokaci ka Abu Musa al-Ash'ari idi kibincike kalima nan ki ko ga mo dingi si gungo da ikoi ikakfura ko ne kali ka saman da hakika Daniel go kanin ga daro bon dangi dai son dani ni kanan ni
alfofo mun a ina da mana adakara matkan kuna ni rikab ko arbole coci zai iginge ga bukai ga hamai din mana adakara almuhim ikakan gar agoga kani amma Daniel gonda jinin yankan wa kamara agoga da gondin gizi kafo kan zikan dirhami zangwara nur zoto nur kamantin gara wakadhalika agonda korbai zikan agoka madinga korbai zai wakadhalika Daniel agonda bimana tirfo kan hantumantano kina teda ibrani kini to lokacin ka Abu Musa al-Ash'ari an jinewo sambu an wasika hantumu marse Umar al-Khattab kan wasika taw adi haykan godan yal kambara ane to son kai imugrijai dirhami zai kayan go ibande kan go mana annabi ma sai ngai bore kan go non soje kan go non bore kayan fur mana kaade me bu mana gahmoni ce cin fondra imno rodi ye ka fangir cirgamra im gunmar jikam ni ma fangir cirgamra ane korbay zo mo wongo jin bora kan timana Abu Musa al-Ash'ari ane no mo korbay zo ni wakilan dinda musammun wanda amma tira kan aron do annabi marin koni irga baram tira da sambir sam kiddo non lokacin din tira samba aka Umar bin Khattab do lokacin kan Umar bin Khattab do tira ni so kai in tira di yega garu mana bor fokan gwani ibrani chonse imma ka wal ahbar wala Abdul Salam lokacin kan an tira ni tarjami ce larabci naga a ci sai haikan nu annabi magabonu kiti wiza awa wasiye rakate irko subhanahu wa ta'ala min gahan wodan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam al'umma kamara iminga fiji ingo girko ngwarai irko manan ingan da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam al'umma mu kuban dicere iminga gahan wasammi iminga fiji son kai Umar bin Khattab a barko wasika hantum koy ne ane ise magu imafansi zarura imafansi gusuwakin dihinza im gusuwakin dihinza kul fansi gabare mi kanandi ima hangan har cino moto ima sambu im koy ma fiji gusai da fora im barku gusai kul dabu gaba da kin fallan kara yani ga halmo gabo guswacin din za kuli ni dabu isbai wa karani na nabi ma fiji yawo monite in guswacin din za fansi cino to in fiji gus fora so ke in guswacin din za kul dabu charbande mo bi gabo bumbai isbai gus karana ngere fiji wa kadalika isbai na kan ngere sambu konda halhun kunmo bu kusbai hakika gusai na wa karani fiji annabiyan musu wani takan si Daniel irko subhanahu wa ta'ala na gamo batu kala ka to Umar bin Khattab khalifa tara kan to jiri zangu ila sabai wala bayani irko subhanahu wa ta'ala ga annabiyan mai batu wa kadhalika irko subhanahu wa ta'ala agbor su ban tay batu halaka hun kun mo bor su ban tay ngon kan ga hame go yan zara kani mi fiji kalam kan kun zaro boren ngon kan ga hame go de yan annabiyan mo ne kan ti Daniel hakika a wani kisa banan tano wa kadhalika nan nabiyin fari kan ci ilmiya ingai bori hinka ai wani kisa banan tano ya insha Allah ilgo tan woni mo na kiddu derikum adar mizan ahsanati da min ikhlas na kira hatirkum ya firsi kadde boro mi ko iri no gore ira insha Allah nan kirga di bor su banan tafo ko ne kasi ne uzairu kan bani isra'ila kaifin da misakalatu na kine irko izanu amma man cirko izinu zamir ko subhanahu wa ta'ala sin da izi wa kadhalika an nasare mo ikara ikara katun mamaki hari kanga kaifan di kanga lakkal daru kan timana uzair misara hakika bore mir kubari no goreira irga dimmana uzair wani kissa halu ko to zakariya da yahya yanga ko to annabi isanga kalam ko to da annabi musu bana ta kan waskri fro a wana sijira la insha Allah irga lokaci ku sambu zaman annabi mano kan ate tarihin dan da be me kurkan te kanta annabi Muhammad alaihi salatu wasalam alomoro mo kugumo amma irko subhanahu wa ta'ala no tarihi kindiya hari kan annabi mai kukan takirsi man duwan da mamaci hadin da mujiz kan kaifi kan ta annabi tirara halir ga to a wani kisa mai riga zongu bo wata yara da gore bo kirgi insha Allah nakidu da irku subhanahu wa ta'ala ma da mizan hatta sanati da min ikhlas subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi